Assalamu alaikum masu kallon mu, kamar yadda muka muku alƙawarin zamu dinga kawo muku shirye-shirye da dama daga wannan tasha na ASU Light Production. To a yau ɗaya daga cikin shirin namu ya danno kai, wato Street Conversation, wanda zamu dinga kawo muku hira da tambayoyi na bakin titi. Don haka ku biyo mu domin jin yau wace tambaya muke da ita kuma wace iri amsa za mu samu a wannan lokaci. Faɗa mana me ake nufi da akaifa? Akaifa? Eh. Wallahi to ni tun da nake man banda a bakin ka ban taɓa jin wannan kalmar ba. Shi za ka iya faɗa mana me ake nufi da akaifa? Akaifa kai Allah bai sani ba. Ba ka san akaifa ba? Gaskiya bai sani ba. Me ake nufi da akaifa? Akaifa? Eh, akaifa. Akaifa? Eh. Akaifa kamar kai bige na ai. Shine akaifa? Shine akaifa mai. Me ake nufi da akaifa? Akaifa da wani abu ne dai wanda kamar katon wuka da ake yanka nama da shi na tsara amma. Shine akaifa? Me ake nufi da akaifa? Hausa ce? Hausa ce ba? Allah ba sani. Ba sani ba? Me ake nufi da akaifa? Akaifa. Eh. Ma'ana farce kenan wanda yake a yatsu ko a gaskiya a hannu. Okay, to mun gode sosai sosai. Me ake nufi da akaifa? Akaifa. Eh. Akaifa farce ne wana. Shine akaifa? Eh, kai farce ne akaifa. To gaskiya ne mun gode. To masu kallon mu kun ji abin da ake nufi da akaifa. Akaifa shine farce. Ku ci gaba da kasancewa da ASU Light Production domin jin wani irin tambayoyi za mu zo muku da su kuma wani irin amsoshi za mu samu. Mun gode.